Maman saiti ne muje zuwa ga wata sabuwa mun fara ne salon rawar ne ga wata sabuwa mun fara ne salon rawar ne na fito yan mata duk sun zo suna nuna ni kar ku bari na ji kunya domin ku kuke ta ziga ni babu alaya a harkan na san za ku zo mi tare kar ku bari in ji ku zo mi rangaji ku zo ku yi agaji mi ta kura salon rabar ne lalaku ne fahari na mata kun jiya ku zo duka nahiya a waƙar wasba wadda hausa muke da tutiya barka daga jiya ne karki daga musu tare karka daga sakati ne karki daga jiya saka ga mazubi mai zamani don hausa na ji salon gidan iya ne ga muna rawan iya ne musbi ya fito da salo kuji wai sautin rawan iya ne ga muna rawa iya ne muna juyin salon iya ne kuma ga saiti original Just Boy no wanda sautin nan da dadan dandano haka babban yaro Abdul tinkin yau na danno masoyana wallahi tallahi ku na gano baby je kasa sabon salon iya ne baby je sama saiti mai zamani baby je kasa iya ne baby je sama da sabon salo saiti ne mai sabon salon iya ne ga wata wawuya wai ba ta san sabon salon iya ne karki matso kusa in kin zo kuma sai kin yi rawar iya ne mu yan zamani mun saba ne da salon rawar iya ne ya ne ya ne aligi dai haka shoki dai haka shoki dai haka sama shoki ke baby ga shoki na tunda baki iya ne ba kin ɗibo mata shoki to ga tana shoki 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 danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.